Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. You are welcome to another fresh episode of the program of NIMS Online English Class. My name is Nura Ma'azzam. A yau za mu koyi ɗaya daga cikin jigo a ɓangaren grammar wato verb tenses. Verb tenses su ne suke nuna mana lokutan ayyuka. Babu wani aiki da za mu aikata ba tare da wannan aikin ya nuna lokaci ba. Ko lokacin da muke aikata aikin ko lokacin da ko kuma mun riga mun aikata aikin ko kuma nan gaba za mu aikata aikin. Domin haka sai a gyara zama sosai domin sauraron wannan darasin na verb tenses. So before mu shiga wannan bidiyon zai yi tsayi sosai domin haka ne ya sa ma ba za mu ringa yin shi muna rubutawa ba, sai dai zai yi kyau ka samu biro da takarda duk abin da muke faɗa ka ringa tsitsinta kana jotting ɗinsu down. Topic ne wanda yake buƙatar a buɗe shi sosai da sosai ba wanda za a yi shi a taƙaice ba. Da haka it's very nice idea ka samu jotanka ka dinga rubutawa. To da farko dai in aka ce tense me ake nufi? Okay, tense yana nufin time lokaci. Kamar yadda aka ce noun ake nufin name suna, to hakan aka ce tense a turanci ana nufin time lokaci. So verb tenses na nufin lokutan verbs, ka gane lokutan da ayyuka suke. Muna da present tense, muna da past tense, kuma muna da future tense. To amma sai dai su kansu waɗannan ayyukan a turanci da muke da su guda uku, da present, past da kuma future tense, suna da wasu ƙa'idoji da ke ƙarƙashinsu, wanda wannan ƙa'idojin suke da ɗan sarƙaƙiya. To amma in dai kuka tsaya kuka mai da hankali a kan yadda zan nuna muku su dalla-dalla, insha Allahu kun gama da wani abu da ake kira verb tenses in English. Yana daga cikin abin da yake wahal da mutane da dama kiyaye wannan ƙa'idojin na verb tenses. Don haka yanzu kai tsaye mu shiga cikin karatun domin mu ga abin da ya ƙunsa. To da farko za mu fara da jero su. A kowanne tense muna da simple, muna da perfect, sannan ko muna da perfect continuous. Don haka yanzu za mu shiga kai tsaye mu fara da simple present tense, mu ga abin da ya ƙunsa. Simple present tense is a tense that shows habitual actions. Simple present tense aiki ne da yake nuna ayyukan da ake yin su yau da kullum, wato regular actions, aikin da ake yin sa ko da yaushe ya zama kamar ɗabi'a. For example, he works in an office. He works in an office. Yana aiki a office. Yana aiki a office. That means a ɗabi'arsa ce kullum aiki a office. Aiki ne wanda yake yi kullum ko da yaushe. An gane? Don haka wannan shi ne aikin simple present tense. Akwai bambancinsa da present continuous tense, za mu gani a gaba. Za a ga wannan kalmar work ɗin ta zo da s, works. Wato a ƙa'idar shi ne a dokar turanci inda aka samu he ko she ko it, wato third person singular, in dai singular ne to dole verb ɗin zai zo da s. Wannan ita ce dokar. Don haka shi yasa ya zama works maimakon kawai a ga work. Bari mu ga misalin she ita ma. She goes to school early in the morning. She goes to school early in the morning. Takan je makaranta da sassafe. Kun ga anan gurin goes ita ma ta zo da s. Saboda me? Saboda she kamar yadda na gaya muku third person ce singular, dole verb ɗin ya zo da s, kuma mun san go verb ce, to shi sa ta zo da s ita ma. To amma bari mu ga misali na gaba. I work at a bank. I work at a bank. Ina aiki a banki. Kun ga wannan work ɗin bata zo da s ba, bata zama works ba, saboda I ita ba third person ba ce, first person singular ce, don haka ba ta ɗaukar s verb ɗinta. An gane? Sannan kuma kun ga ta nuna mana simple present tense, ta nuna mana aikin da nake yi koyaushe a banki. Kun ga aiki ne na ko da yaushe. We live in a small town. We live in a small town. Muna rayuwa a ƙaramin gari. So misalin we kenan, kun ga we ita first person ce plural ba singular ba, shi yasa ita ma ba ta ɗauki s ba, kawai ta zo a live.
ba lives ba. An gane? You work as a teacher. You work as a teacher. Kana aiki a matsayin malami. Kana aiki a matsayin malami. Kun ga aikin yinsa ake koda yaushe. Wannan shi ne abin da simple present tense ya ƙunsa. Aikin da ake yinsa koda yaushe. So now, let's move into present continuous tense. Present continuous tense shows action that is happening now. Present continuous tense yana nuna aikin da yake faruwa yanzu. Kamar yanzu da nake yin magana, yanzun da nake muku magana nake bayani, present continuous tense ne yake faruwa. Wato maganar da nake yi present continuous tense action ce, saboda yanzun nake maganar. Kun gane? Live kenan. So wannan shine bambancin present continuous da kuma simple present tense. Shi wancan yana nuna ɗabi'a, aikin da ake koda yaushe. Wannan kuma yana nuna abin da yanzu ake yin sa yake faruwa. Misali, I am teaching. I am teaching. Ina koyarwa. That means yanzu da nake magana ɗin yanzu nake koyarwa. An gane? Haka misali, I am cooking. I am cooking. Ina yin girki. That means yanzu nake girki. He is working in an office. Yana aiki a office. Yanzu yake kenan. She's going to school early in the morning. Tana tafiya makaranta da sassafe. Yanzu kenan. I am working at a bank. I am working at a bank. Ina aiki a banki. So now, za mu je kuma mu ga present perfect tense. Present perfect tense shows an action that started in the past and continue in the present or have just finished. Wato yana nuna aikin da aka fara yin shi a baya, aka ci gaba, ko kuma an gama aikin amma ba a jima da gamawa ba. Ku fahimci wannan. Aikin an fara shi a baya, har yanzu kuma ana yi, ko kuma an ma gama amma ba a daɗe da gama aikin ba. Wannan shi ne present perfect tense. Bari ku ga misalinsa. They have lived in this house for 5 years. They have lived in this house for 5 years. Sun rayu a gidan nan har tsawon shekara 5. Sun rayu a gidan nan har tsawon shekara 5. Kun ga wannan statement ɗin yana nuna mana kamar aikin an yi shi amma ba a daɗe da yi ba. Maybe barin su gidan kenan shine ake ba da labarin. An gane? They have lived in this house for 5 years. So bari mu ga na gaba shi ma. She has already eaten her breakfast. She has already eaten her breakfast. Har ta ci abincinta. Har ta ci abincinta. Kaga kenan sanda na faɗi wannan abin, wanda nake gayawa, abin yana nuna cewa kamar bata daɗe da cin abincin ba. He has visited France twice this year. He has visited France twice this year. Ya ziyarci ƙasar Faransa sau 2 wannan shekarar. Ya ziyarci ƙasar Faransa sau 2 wannan shekarar. Kaga kenan shekarar bata fita ba, ana cikin shekarar still ko? So wannan shine present perfect tense. Sannan kuma duk inda present perfect tense zai zo, so za ku ga ya zo da has ko kuma have. Has ko have. A nan gaba zan yi bayanin su insha Allah. Abu na gaba shine present perfect continuous tense. Present perfect continuous tense shows an action that started in the past and continue into the present. So, za ku ga daga cikin kalmarsa, za ku ga dama shi sunansa perfect continuous. To daga jin kalmar continuous ɗin nan kun san akwai continuity na wannan abin, akwai ci gaban abin. So aiki ne wanda aka fara shi a baya, sannan kuma har yanzu ana yin sa ba a gama ba. Kun ga bambancinsa da wancan ko? Shi present perfect tense an kasance ana yin sa a baya, an gama shi yanzu amma ba a daɗe da gamawa ba. Shi kuma wannan an kasance an fara a baya amma kuma har yanzu ana yi ba a gama ba.
Bari mu ga examples ɗinsa. They have been working on the project for weeks. They have been working on the project for weeks. Sun shafe tsawon satuttuka suna project ɗin. So that means kenan sun daɗe suna yi kuma har yanzu ba su gama ba. She had been studying English for 6 months. She had been studying English for 6 months. Ta kasance tana karanta Turanci har tsawon wata 6. Ta kasance tana karanta Turanci har tsawon wata 6 ko har kimanin wata 6. So kun ga har yanzu bata gama karantawa ba, tana karantawa ne. To wannan shine aikin present perfect continuous. He has been living in the city since last year. He has been living in the city since last year. Ya kasance yana rayuwa a cikin birnin tun waccan shekarar. Ya kasance yana rayuwa a cikin birnin tun waccan shekarar. Kun ga har yanzu yana rayuwa a ciki. Saboda ba a gaya mana ba mu san lokacin da zai gama ba. So wannan shine aikin present perfect continuous, kuma in kuka lura present perfect continuous shi ma yana zuwa da have da has, kuma yana zuwa da been. Don haka a gaba zan ƙara mana bayani sosai a kai. To a yanzu mun gama da bayani akan present tense. Yanzu kuma za mu shiga past tense. Past tense. Okay, so past tense shi ma dai kamar wancan. Akwai simple past tense, akwai past continuous tense, akwai past perfect tense, akwai kuma past perfect continuous tense. Don haka shi ma future haka duka suke da wannan rabe-raben. So yanzu za mu je mu fara ganin simple past tense. Simple past tense is an action that happened and finished in the past. Is an action that happened and finished in the past. Shi ne aikin da ya faru kuma aka gama shi. Aikin da ya faru kuma aka gama shi. Wato ya zama na kammalallen aiki. So shi ne simple past tense. Bari mu ga misali. He worked in an office. He worked in an office. Idan kuka lura nan kalmar work ta zo da D don ta nuna mana cewa simple past tense ne. So simple past tense kawai verb ake sawa D. Idan verb masu ƙarewa da D ne kenan. In kuma masu ƙarewa da D bane domin su zo a past tense, to sai a bi tsarin dokar su. Kamar misali grow, grew. Kun ga past tense ɗin girma na grow ba D ake ƙara mai ba, grew yake komawa. So haka idan misali give ne, gave. So kowane verb yana da tsarin dokarsa na yadda yake komawa past tense. Don ya nuna cewa aikin ya faru a baya kuma an kammala shi. He worked in an office. Ya yi aiki a office. Kun ga an ba mu labarin cewa ya yi aiki kuma ya gama aikin. She went to school early in the morning. She went to school early in the morning. Ta je makaranta da sassafe. Ta je makaranta da sassafe. That means ta riga ta je har ta dawo, shi ne ake ba da labari. That means aikin ya riga ya faru. I worked at a bank. I worked at a bank. Na yi aiki a banki. Na yi aiki a banki. Kun ga labari ne akan aikin da kai, maybe ma an ɗau lokuta da yawa da gama aikin. We lived in a small town. We lived in a small town. Mun rayu a ɗan ƙaramin gari. Mun rayu a ƙaramin gari. You worked as a teacher. You worked as a teacher. Ka yi aiki a matsayin malami. Ka yi aiki a matsayin malami. So maybe yanzu ka zama ma ko ka yi ritaya ko kuma ka samu wani abu. So kun ga aikin duk yana nuna mana ya faru kuma an kammala aikin. Da haka aiki ko da ya ɗau shekara da shekaru da gamawa, to simple present tense za a yi amfani da shi wajen nuna lokacin wannan aikin. So sai kuma past continuous tense. Shows an action that was ongoing in the past. Yana nuna aikin da ya kasance yana faruwa a baya. Aikin da ya kasance yana faruwa a baya amma an gama shi. Kun gane? A baya ya kasance yana faruwa amma ban da yanzu. Bari mu shiga mu ga misali.
He had already left when I arrived. He had already left when I arrived. Lokacin da na zo ya riga ya tafi. Lokacin da na zo ya riga ya tafi. So kun ga ana bada labari a lokacin zuwan shi ya riga ya tafi. They had finished dinner by the time we got there. They had finished dinner by the time we got there. Sun gama cin abincin dare lokacin da muka je wurin. Sun gama cin abincin dare lokacin da muka je gurin. So kun ga yana bada labarin a lokacin da suka je gun sun gama cin abinci. Wannan shine past perfect. Sannan duk inda past perfect ya zo za ku ga ya zo da had. Had. Wannan had ɗin ce take nuna perfect ne. Now kuma za mu je past perfect continuous tense. So shi kuma past perfect continuous tense is an action completed before another point in the past. Is an action completed before another point in the past. Wani aiki ne da aka kammala shi kafin wani mataki a baya. Wani aiki ne da aka kammala shi kafin wani mataki a baya. Bari mu shiga za mu ga misali. She had been working at the company for 5 years before she got promoted. She had been working at the company for 5 years before she got promoted. Ta kasance tana aiki a kamfanin har tsawon shekaru 5 kafin ta samu ƙarin matsayi. Ta kasance tana aiki a kamfanin har tsawon shekaru 5 kafin ta samu ƙarin matsayi. So kun ga a nan ya nuna mana action wanda aka kasance ana yin sa kafin a cimma wani point, wani mataki kenan. So a nan idan mun lura past perfect tense shi ma yana zuwa da had. Kuma yanzu na gaba shine future tense. Za mu fara da simple future tense. Simple future tense shows an action that will happen in the future. Simple future tense shows an action that will happen in the future. Simple future tense yana nuna aikin da zai faru a nan gaba. Aikin da za faru, aikin da za a yi nan gaba. They will arrive tomorrow. Za su sauka gobe. Za su sauka gobe. Kun ga nuna mana aikin da za a yi nan gaba. Kuma shi yana amfani da will. Will domin nuna mana abin zai faru nan gaba. Yana amfani da shall ma. Shall ga I ko we. I shall ko we shall. Amma mafi yawanci ba a fi amfani da su ba. An fi amfani da will. She will start her new job next month. She will start her new job next month. Za ta fara sabon aikinta wata mai zuwa ko watan gobe. Kun ga wannan shi ma yana nuna aikin da zai faru gaba. So yanzu kuma za mu shiga future continuous tense. Future continuous tense shows an action that will be ongoing in the future. Shows an action that will be ongoing in the future. Shi yana nuna aiki wanda za a ci gaba da yin shi a nan gaba. Future tense na nuna aikin da zai faru a gaba. To shi kuma future continuous yana nuna a nan gaban ma zai ci gaba da ɗorewa, kamar aikin da zai ɗore nan gaba. An gane? Misali, she will be cooking dinner at 7 p.m. She will be cooking dinner at 7 p.m. Za ta dinga dafa abincin dare duk ƙarfe 7 na dare. So kun ga ta nuna cewa aikin ne za ta dinga yi, ta dinga yi continuously. An gane? In the future. Wato aikin da a nan gaba za ta kasance za ta dinga yi continuously. Kun gane? Wani misalin, I will be traveling to Kano every weekend. I will be traveling to Kano every weekend. Zan dinga zuwa Kano duk Asabar da Lahadi. Zan dinga zuwa Kano duk Asabar da Lahadi.
So kun ga ya nuna wani aiki zan dinga yi nan gaba. Now sai kuma future perfect tense. Future perfect tense. Future perfect tense shows an action that will be completed before a specific point in the future. Shows an action that will be completed before a specific point in the future. Yana nuna aikin da za a kammala shi kafin wani mataki nan gaba. Aikin da za a kammala shi kafin wani mataki nan gaba. Bari mu gani. By next year, I will have graduated from college. By next year, I will have graduated from college. Nan da shekara mai zuwa zan kammala kwaleji. Nan da shekara mai zuwa zan kammala kwaleji. Kun ga aikin bai faru ba sai nan gaba zai zo, amma ana sa ran idan lokacin ya zo za a kammala aikin. Wannan shine aikin future perfect tense. So yanzu kuma sai future perfect continuous tense. Kar ku manta da inda kalmar continuous ta zo a cikinsu tana nuna fa abin zai ci gaba. So aka ce future perfect continuous tense is an action that will continue up to a certain point in the future. Wani aiki ne wanda za a ci gaba da yin shi har zuwa wani ƙayyadajjen lokaci a gaba. By this time tomorrow, I will have been studying for the exam for 2 hours. By this time tomorrow, I will have been studying for the exam for 2 hours. Gobe yanzu zan kasance ina karatun jarabawa har tsawon awa 2. Gobe yanzu zan kasance ina karatun jarabawa har tsawon awa 2. Kun ga kenan aikin ba a yi shi ba sai gobe za a yi shi. That means in the future kenan. Kuma an ƙayyade adadin lokacin da za a ɗauka da lokacin yayi an gama aikin. So wannan shine bambancin shi da wancan aikin. So idan kun lura shi wancan present perfect tense misalin kamar da muka baya wanda ya ce shekara mai zuwa yanzu na gama kwaleji ko kuma shekara mai zuwa yanzu zan gama kwaleji. Kun ga shi wannan yana nuna mana wannan lokacin yana zuwa a gaba za a gama wannan kwalejin. Shi kuma wannan yana nuna mana cewa idan gobe ta yi yanzu za a kasance ana wani aiki har sai lokaci kaza sannan a daina aikin. Kun ji bambancin su. So kuma da wannan ne muka kammala jerin gwanon su waɗannan tenses. Yanzu kuma abin da ya rage za mu je mu san wasu ƙa'idoji da ya kamata mu san su wanda suka danganci waɗannan tenses ɗin. So da farko ya kamata mu san waɗannan kalmomin saboda suna yawan fitowa domin su nuna lokacin aiki. Na farko akwai kalmar is. Idan is ta zo a present ne, present form ne. In ta zo a was, past form kenan. In ta zo a so akwai kuma a, akwai kuma wa. So me bambancin waɗannan kalmomin da is, da was, da a, da wa? Bambancin shi ne ita is third person ne ke amfani da ita, singular. Third person singular ne kawai ke amfani da ita. Mun san kuma third person ya haɗa da she, he, sai it. Wannan su ne third person singular. Plural ɗinsu kuma they. So he is, she is, it is. Waɗannan dukan su third person ne. Don haka su kaɗai ne suke ɗaukar is. Duk inda ka ga is ta zo to ɗayan waɗannan ne. Idan kuma suna ne ya zo na mutum guda ɗaya to shi ma yana wakiltar third person ne. Misali, Nura is, Halima is, Fatima is. Kun gane? Misali, Fatima is a tall girl. Kun gane? Kun ga ba ku ce Fatima a tall girl ba. So sunan mutane guda ɗaya yana ɗaukar is. Sannan he, she, it su ne suke ɗaukar is. He is laughing. Yana dariya. He is laughing.
yana dariya. He was laughing. Dariya yake lokacin da wani abu ya faru. An gane? She is laughing. She was laughing. It is raining. It was raining. So was ita ce past tense ɗin is. So su kuma wannan third person ɗin he, she ko it idan suka zo a plural da yawa kenan to shine ake sa they, su kenan. Su shine they. So idan kuma they ta zo ba is za ka sa ba sai ka sa a. They are laughing. Kaga ba zai zama they is laughing ba. They are laughing, suna dariya. To ba za ka ce kuma they was laughing ba. Ita past tense ɗin ita kuma they shine wa. So sai ka ce they were laughing. Ka ce they were laughing. They were laughing. Spelling ɗin wa W-E-R-E. W-E-R-E. Wa. So saura kuma first person. Shi kuma first person me yake ɗauka? First person yana ɗaukar am. So in ya zo a present tense yana ɗaukar am. In ya zo kuma a past tense yana ɗaukar was shi ma. I am laughing. Idan past tense ne, I was laughing. An gane? So iya I ce kaɗai take ɗaukar am. I ce kaɗai ke ɗaukar am. Sai we, first person plural, ita kuma tana ɗaukar a ne. A ita ma. So idan kuma ta zo a plural ita ma tana zama wa. We are laughing. Present. We were laughing. Past tense. An gane? Sai kuma second person. Second person kuma shine you. You da singulanta da plural ɗinta duka a suke ɗauka. An gane? Idan kuma ta zo a past sai ta ɗau ita ma wa. You are laughing. You were laughing. Past tense. You are laughing. Present tense. You were laughing. Past tense. An gane? So wannan shine yadda waɗannan pronouns ɗin suke zuwa. Ina son duka abin da nake faɗa ku dinga rubutawa. Saboda class ɗin yana da tsawo shi yasa muka yi shi ba ma rubutawa. Sai a ƙoƙari duk sentences ɗin da muke faɗa a dinga rubutawa because they are very important. Abu na gaba shine has. So ita has ita ma present ce. Kuma third person singular ita ma su ne suke amfani da ita. Third person singular ne ke amfani da ita. He, she, it. He has, she has, it has. Misali, he has a pen. She has a pen. It has an impact. So kun ga waɗannan su ne third person ko? So su ne suke ɗaukan has. So bari mu ɗauki kuma first person mu gani. First person kuma da plural da singular duka suna ɗaukar have ne. I have a pen. Ko we have a pen. I have a pen ko we have a pen. Haka in muka ɗau plural na third person wato they. They have pens. Haka in muka ɗau you ma. You have a pen. So iya wannan third person ne kaɗai ke ɗaukar has. Sauran duka suna ɗaukar have ne. So duk inda ka ga has ko dai he ko she ko it kawai za ka gani. In present tense kenan. Da haka duk inda ka ga has to wannan aikin ya danganci present tense. Ko da perfect ne ko perfect continuous ya danganci dai present. An gane? To ita kuma had ita ce past tense ɗin has ɗin da have ɗin. Misali, dukkansu kowanne yana amfani da had in dai har aikin ya kasance ya faru.
In kuka waiwayi duka misalanmu na baya, duk inda aka ce past, duk inda aka ambaci past, to za ku ga sun zo da had don su nuna aikin ya faru. Sai shall. Ita kuma shall, present form ɗinta shine shall, past tense ɗinta kuma should. Don haka wanda suke amfani da shall su ne past person, singular da plural. I shall, we shall. Kuma kar ku manta tana nuna future action ne, amma ba a fi amfani da ita fa, an fi amfani da will. So shall, iya I da we ne kawai suke amfani da shall, amma sauran duka ba sa amfani da ita, suna amfani da will ne. Sai kuma can. Can ita ma a present tense ne take a can. In ta zo a past tense tana zuwa a could. Don't say could. Misali, she could swim. She could swim when she was 5 years old. She could swim when she was 5 years old. Ta iya kurma lokacin da take shekara 5. Kun ga saboda aikin ya kasance ya faru. Kun ga saboda ana nuna a baya ne ba a yanzu ba, shi yasa aka sa she could swim. Amma idan yanzu ne za a ce kawai she can swim. To shi yasa can take a present, could take a past. Ga wani misalin, I can speak French. Na iya French. Kun ga a present kenan ko? Yanzu haka presently na iya. Amma idan a baya ne ya kasance na iya banda yanzu, sai in ce I could speak French fluently when I lived in Paris. Ina iya yin yaren French sosai sanda na yi rayuwa a Paris. Kun ga shi sa ya zama could anan ba can ba, saboda aikin ya riga ya wuce. So could is the past tense of can. Sai will mun san ita future action take nunawa, aikin da za a yi gaba. Will ita ce present. Would would ita ce past tense ɗinta ko would, past tense ɗin will ke. So sai kuma kalmar be ita ma ana amfani da ita wajen nuna future. It will be zai kasance. Mun gane misali. Sai kuma being mai being being ita kuma tana amfani wajen perfect continuous tense. Idan kuka duba misalan da muka yi duka za ku ga haka. Za ku ga an samu, in aka samu perfect continuous tense ya zo sai ku ga being, B-E-E-N. Kun ga da bambanci tsakaninta da B-E-I-N-G da kuma being mai B-E-E-N. Sannan a misalan da muka yi za ku ga duk inda present ya zo, present perfect ko present perfect continuous ko future perfect ko continuous, za ku ga sun zo da has ko have, saboda waɗannan su present ne. Ita kuma had ita ce past tense ɗinsu. To za ku ga duk inda past tense ya zo, past perfect continuous, duka inda past ya zo za ku ga ya zo da had, saboda aikin ya faru, is past tense. So wannan shi ma ana saurin gane cewa kalar yadda tense yake, ana saurin gane yadda tense yake da wannan logic din. Bari mu ɗan koma misalan ku gani. In kuka ɗau misali present perfect, wannan example ɗin aka ce they have lived in this house for 5 years. Kun ga they have, kun ga have ta zo ko, tunda present perfect ne. To haka in kuka ɗau wannan future perfect ɗin shi ma, by the end of this month I will have completed my project. Kun ga shi ma wannan by the end of the month I will have completed my project. Kun ga I will have, kun ga have ta zo ko, future perfect. To bari ku ga present perfect continuous shi ma, they have been working on the project for weeks. They have, kun gani ta zo ko, have been. To haka future perfect shi ma, by the end of the day I will have been working.
So da present da future in dai za su zo a perfect ko perfect continuous tense, to dole za ku ga have ko has. Have ko has. Idan singular ne third person, has zai zo. Idan kuma sauran ne zai zo have. To amma past bari ku gani duka had yake ɗauka. Farawa da past perfect. He had already left. Kun gani? He had. Bari ku ga ɗayan shi ma. Past perfect continuous ko? She had been waiting. She had been waiting. So haka suke zuwa. Amma idan fa sun zo a perfect ko kuma perfect continuous ne suke zuwa haka. Idan a simple suka zo ba sa ɗaukar have ko has ko had. Kun gane? Sai sun zo a perfect ko perfect continuous. So wannan shi ne a taƙaice. Yanzu abin da ya kamata ku yi shi ne ya kamata a nemo verbs. Sauran verbs a nemo inda suke zuwa a present tense, inda suke zuwa a present tense da kuma past tense ɗinsu. A nemo words da yawa na turanci a gano ya suke zuwa a present tense da kuma past tense. Kun ga ba mu da lokacin da yanzu za mu ce za mu yi ta jero kalmomi. So amma you can go deep in research on those words insha Allah. Sannan kuma wannan types of tenses ɗin duk inda suka zo a perfect to suna zuwa da past participle. Sukan zo da past participle. Misali na present perfect shine I have eaten. I have eaten. Shi kuma kowace verb akwai wanda take zuwa a past participle. Akwai wanda take zuwa a present, akwai wanda take zuwa a past tense, akwai kuma wanda take zuwa a past participle. Kamar kalmar give, a present tana zuwa a give, a past tense tana zuwa a gave, a past participle kuma given. Inda an samu sentence ya zo a perfect ko present ko past ko future, to verb ɗin ana mai da shi past participle. Shi misali given. Misali na give in ya zo a past participle yana zama given. Therefore zai zama kamar wannan misalin I have eaten. I have eaten. Na ci abinci. Misali na past kuma they had gone. They had gone. He had seen. He had seen. Ga past participle ɗin see shine seen. See, saw, seen. Haka na future misalinsa I will have arrived. I will have arrived. Allah ya taimake mu. Wannan shine a taƙaice dangane da bayani akan verb tenses wanda suke da matuƙar muhimmanci a turanci mutum ya kiyaye su. Don babu wani magana da za ka yi a turanci wanda baya nuna lokaci. Ko dai lokacin yanzu yake, ko dai yanzu ake yi, ko kuma an yi shi, ko kuma nan gaba za a yi. So kun ga kuwa dole mutum ya tsaya ya koyi waɗannan tenses ɗin in dai har yana so ya dinga indicating tenses a turanci daidai. Tenses dai abin da yake nufi shine time. To wannan shine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.